ka san muhimmancin YouTube kuwa a tattare da kai? Da kai nake tambaya, ka sani kuwa? To idan baka sani ba, ka kasa kunnuwanka domin in gaya ma. YouTube tana da matuƙar muhimmanci a tattare da kai ta wajen sama maka ilimi, nishaɗi da ma kuɗi. Ka ji kuɗi ko? To da ka samu kuɗi a YouTube. Amma ba haka kawai ake samun kuɗi a YouTube ba, sai ka jajirce ka yi aiki. Idan ka yi aiki kuma, YouTube zai zama kamar investment, kamar ka zuba hannun jari ne a kamfani ko a shago na zahiri, wanda ko da yaushe, ko kana bacci ko kana farke ko kana aiki ko baka aiki, za ka dinga samun kuɗi. Amma fa aikin ba mai sauƙi ba ne, sai ka yi aiki tuƙuru sannan YouTube ma ta ma aiki. Don haka ya kamata ka biyo mu nuna maka kaɗan daga cikin muhimmancin amfanin YouTube a tattare da kai, da kuma meye YouTube suka tanada saboda kai da kake ƙirƙiran content kake ɗorawa a kan YouTube a koda yaushe. Muddin ka cika ƙa'idodin da suke buƙata, akwai alfanu aƙalla guda 5 da YouTube za ta amfane ka da shi, wanda ko kana aikin ko baka aikin, muddin dai za ka yi update at least ko da sau ɗaya a sati, za ka samu kuɗi kana kwance, kana bacci, kana farke ko ma yaya ne dai, suna nan suna tara maka kuɗi akan account ɗinka. Don haka bari mu nuna muku kaɗan daga cikin fa'idodi na YouTube a tattare da mai ƙirƙira, ma'ana wanda yake ƙirƙiran abubuwa na videos ya ɗora akan YouTube. Don haka ku biyo mu domin mu nuna muku abubuwa guda 5 kawai masu muhimmanci a tattare da YouTube creator, ko in ce content creator akan YouTube. Ku biyo mu in nuna muku. Waɗannan su ne fa'idodi guda 5 na YouTube. Musamman idan kana creating content, ya kamata a ce kana da YouTube Studio application akan wayarka. Alal misali, idan kana da shi, gashi nan. Idan kuma baka da shi, za ka je Play Store, ka yi searching ɗin shi, YouTube, gashi nan. Already ni ina da shi akan wayana, sai dai in updating ɗin shi. Sai ka buɗe shi. Yawwa, boom, wannan shine YouTube Studio. Ma'ana YouTube Studio shine wurin da zai baka dama ka maintaining, ko in ce ka kula da duka bidiyoyi da ka ɗora akan YouTube. Ka duba yawan yanda ake kallon su, da kuɗin da kake samu a kansu, da kuma duk wani abun da ya shafe su. Idan akwai issue na copyright ko wani abu haka, duka za ka gani. Wannan channel ne na ɓangaren sana'ata na gyaran waya, gashi nan. Ga yawan subscribers da muke da su. Ga yawan subscribers ɗinmu. Sannan ga channel analytics, ma'ana channel ɗin in less than 28 days muna da 12.8k viewers. Sannan mun samu subscribers 72 in less than 28 days, ma'ana ƙasa da wata guda. Sannan watch time, channel ya samar da watch time in less than 28 days 629 hours. Sannan ya estimating revenue $5.6 in less than 28 days. Wannan shine dashboard na content na YouTube Studio na channel ɗin. Idan ka zo nan, ga content ɗin, ga sunan content ɗin da suke kai. Sannan in ka zo nan, ga analytics na channel ɗin.
ma'ana chat ko graphs ɗin daily activities. Duk motsi da ake yi akan channel ɗin na seconds za ka same su a nan wurin. Kowanne ga nan audience, za ka iya gane cewa daga ina ake kallon bidiyoyinka. In ma age ga ages ga sunan wayanda suka fi yawan kallon bidiyoyin wannan channel ɗin between 25 to 34 years ga sunan su ne 48%. In ka buɗe zai buɗe ma gashi nan haka. Sannan ga gender, yawan mata da maza da suke kallo akan channel ɗin gashi nan. Akwai male 96.5%, akwai female 3.5%. Sannan akwai geography. Geography shi zai baka dama ka gane wanne ƙasa ne da wanne ƙasa suka fi yawan kallon bidiyoyinka. Gashi nan tunda ni ɗan Najeriya ne, Najeriya 7.1%, India 6.9%, South Africa 6.5%, Pakistan da dai sauransu ga sunan da yawa. Sannan subtitle, in bidiyon yana da subtitle gashi nan channel ɗin kai, bidiyoyin da kake ɗora in suna da subtitle da gani. Sannan watch time from subscribers gashi nan. Matsalan kawai shine ba a subscribing akan channel, sai dai a kalla a samu biyan bukata kuma a tafi. Wannan yana ba da discouraging ma content creators ko da yaushe. Yanzu misali gashi nan wayanda ba su yi mana subscribe ba 99.3%, wanda suka yi subscribe 0.7. Kaga ai rashin abun ya kai. Sannan format viewers watch on your video on your YouTube gashi nan, videos an fi kallon videos, sai kuma short da muke ɗora, sai kuma live da muke yi everyday. To wannan dai su ne ɗan kaɗan daga cikin analytics na channel ɗin. Sannan revenue gashi nan, revenue da yake creating duk wata ga sunan, kuɗin da ake samu ma'ana akan channel ɗin da kuma wane bidiyo ne ya fi kawo kuɗi gashi nan duk zai baka a nan wurin. Sannan sai babban abin da ya sa muka yi bidiyo a kai shine nuna fa'idodi guda 5 wanda YouTube take bayarwa akan duk wanda yake creating content akan YouTube. Musamman in ka cika ƙa'idodinsu ka shiga YPP. Alal misali ga abin da nake nufi, you are a YouTube partner, ma'ana ni yanzu YouTube partner ne wannan channel ɗin kenan. Channel ɗin ta generating $36.58. Ƙa'idansu shine idan har ya cika $100 automatic, in ka linkin account ɗin da AdSense ɗinka za ka ji kuɗinka fam ya sauka cikin account ɗinka. To fa'idodi guda 5 da muka yi magana su ne ga sunan. What you are using ga sunan guda 5. Akwai watch page ad. Watch page ad idan muka buɗe shi ne gashi nan, tallulluka da ake ɗorawa akan bidiyoyinka da shi za a biya ka ga sunan. Su ne ma ummul kaba'isi, su suka fi yawan kawo kuɗi a YouTube. Sannan akwai short feed ad. Short feed ad shi ma gashi nan, akan short ɗinka da kake ɗorawa ma ana biya. Yawan short ɗinka, yawan kallon da aka yi, yawan abin da za a biya ka. Sannan akwai memberships. Idan ka zama babban celebrity akan YouTube, za ka iya ba da dama cewa mutum in yana so ya following channel ɗinka ya zama member a cikin community na channel ɗin, ka kuɗin da zai biya na badges, sai biya registration, sai a bashi membership ga sunan. Kai za ka editing ka ba da price, su kuma YouTube za su sayar su baka kuɗinka ga sunan kala-kala members ɗin ma. Your membership offer ga sunan, membership level, badges, emojis, optional features duka ga sunan. Recent member activities, wayannan su ne membership da za ka samu kuɗi a kansu. Sannan akwai supers. Supers su ne kamar misali in ka ba da wani solution a bidiyo, wani ya kalla ya ji daɗi, to idan zai ma godiya, ai no need a ce thank you kawai. To YouTube ta ba da dama zai iya turo ma, zai sayi thank you ɗin misali in yana so ya dangwala ma yatsa haka ɓam ya nuna ya gode, to zai saye shi ne a wurin YouTube. YouTube kuma za su sayar masa da kuɗi in ya sa kuɗi ya nuna ma thank you ya gode. Kai kuma creator da a tura ma kuɗin
YouTube za ta cire wani percentage saura ta tura ma. Wayannan kamar na TikTok kenan. Idan kana TikTok ka san cewa in ana yin live ana ba da gift, to wannan ma shine irin na TikTok ɗin. Sannan akwai shopping. YouTube za ta baka dama ka linkin store ɗinka. Yanzu misali nan ina da store guda 2 akan YouTube ɗin. Ma'ana ina da shagon sai da abu a online. To abin da kawai ake buƙata shine ka linkin wannan store ɗin da YouTube channel ɗinka. In kai linkin, to abin da kake sayarwa za a ɗora shi akan videos ɗinka. Shi wanda yake kallo zai gani, zai iya kuma dannawa a kai shi direct kan store ɗin ya sayi abu. Kaga YouTube ta taimaka ma ka tallata hajarka na zahiri da kake sayarwa, kuma duniya ta gan shi ta saya. Saboda yanzu duniya a haɗe ake a wuri ɗaya. Ba wai dole sai an zo shagonka ake sayan abu ba. A'a, za ka iya tallata abu a saya online, a biya ka online, baka san customer ba, customer bai san ka ba, kuma a delivery masa kayansa duk inda yake. Wannan yana daga cikin fa'ida na YouTube da suka ba da dama. Wa'innan su ne features guda 5 da ake samun kuɗi da su akan YouTube, wanda yawanci creators ba sa nuna wa mutane. Wannan na nuna ne don in encouraging mutane su tashi tsaye, su yi aiki, su creating content, su samu kuɗi. Kana zaune za ka dinga samun kuɗi ko da ba ka yi aiki ba. Alal misali, at least in ka yi update sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a sati, shikenan ya ishe ka, za ka ci gaba da samun kuɗi. Kuma wannan ƙa'idan yana nan in dai an yi signing agreement, ka bi ƙa'ida ba ka karya ƙa'idodinsu ba, za a ci gaba da biyan ka. Muddin dai kamfanin YouTube tana existing, kuɗinka yana samuwa. Kuma ko da ba ka raye, za ka iya rubuta details na account ɗin familinka, wani zai iya ci gaba da generating abin da za a rufa kai asiri. Don haka idan wannan bidiyo ya amfane ku, kun fahimta, kun kuma samu ƙaruwa, za ku iya daurewa kuma na subscribe, ku following ɗinmu, ku yi sharing, sannan ku yi liking, ku yi comment mai kyau, domin ni ma YouTube su recommending ɗina ina ba da content mai amfani, in ci gaba da samun abin da zan samu. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyo.